komai lokaci ne annoba ka wanta da ni ba ka kira da rauda komai lokaci ne annoba ka wanta da ni ba ka kira da rauda madina in zo in cika burika na komai lokaci ne annoba ka wanta da ni ba ka kira da rauda madina in zo in cika burika na komai lokaci ne annoba ka wanta da ni ba yara zaune ina so na ga kaya ba suna na kira ya Allah dan kai ne ka kadi zuciya na kai da kaɗan ka sani ka san dukkanin lamari na har maka bani ko da yau ina ta yin yabo na a gurin rasulu al-mustafa wasanin ubangiji na manzan Allah wasallimun ala shugabana salatun maiki ya zama dole ne a duk yabona na sanyo zabai san su ya zama wajibi na a safa da mana umla sanu sai ni yar madina komai lokaci yana na fada ba ka wanta da Allah ite ka kira ni roda madina yanzu in ci gaburika ya shana titani Abulabasu ne jarumi na rama gausu gasu ina son ka har zuciya na gibiri makai ne nan garkuwar rayuwa na harafi biyu kai ne nan gaskiyar duka abun faɗi na ba fara zini don Allah ku taimaka Usmanu na kusurfa ba zan ya da kai ba duk tsananin walta tunisi ba zan bar kasan ba saboda ka shige ni abba kai ne nake ta duba wa da uka sani domin isar mai kusfa ubangiji na komai lokaci ne annoba ka wanta da ni ba ka kira da rauda wani ne zai cin gaburika na assalamu alaika annabi ya nafsu zakiya na suke da barutu wanda ya bi ka ya daina ƙarya a yaɗa hayasin annabi ya kai rulbariya da ka ne ibada shi na rike ko a gurin ubangiji na manzan Allah ya rasulallah wallahi shugabana lamarinka na firgita ni in na tsaya na duba sai na gane baka da sani ku tuno barewa lamarin ga ya tsorata ni ina son madina annabi taimaka mun na zo mu gana komai lokaci ya rasulallah ka manta da na lafiya ka kira ni rauda madina yanzu in ce gaburika kaga wanda dutse kewa biyayya ya habibi girgije da kanta ta inuwa gaban da fardi ita ce ta fisgo ta gaishe da kai mahamuri tarihin da girma har da mota shaidan muhammadina ya rasulallah ya rasulallah sarki da tarin bukatu dan na san zaka bai masauki zai baka sako na sarki uban saraki sakon da girma abunka ni ma madina ce nufi na komai lokaci ne annoba ka wanta da ni ka kira ni rauda ta yi cin gaburika na wallahi shugabana shi wannan
kwarai yana da zafi. Ina so na motsa amma jikin nawa babu ƙarfi. In na tuno da kai ne annabi sai jikin yayi ta ƙarfi. Wallahi ban da kowa annabi kai ne kaɗai abin kirana. Amshe ni shugaba, amshe ni shugaba. Ai komai lokaci ne annabi na san kana gani na. Komai lokaci ne annabi san ka ne tanadi na. Komai lokaci ne annabi kai ne nan takamana. Komai lokaci ne ka kai ni dan isar sayyada Amina. Komai lokaci ne ya sayyada ka wanta da ni. Ka kira ni rauda Madina sai cin burika. Aya shugabana ga uwana nan ga uwana. Aya garkuwana ga Amir ya Latifu nan ba. Har ma malamai na abokanai na da sha'irai na. Kana ji markanan ma irin mutan Fulani Muhammadina. Ka taimaka ka kai mu shugaba. Annabi taimake ni ka bani kayan sautin yabo ma. Ka haɗa da mota za ni ko ina da ko ina ma. Madina za ka kai ni dan lamarin naka na da girma. Na shirya za ka bani kyautalin ka da yawa Madina. Komai lokaci ne na sani ka wanta da ni ya Rasulallah. Ka kira da ya Rasulallah. Ya Rasulallah. Anan na so na huta harazimi ne shugabana. Da makiya gare ni sun yawa a ya mai gidana. Kwataina na rame wayo Allah uban gidana. Ba za na manta malam Usman zagi kaya ma Madina. Komai lokaci ne ka taimaka ka wanta da ni. A taimaka ka kira ni rauda Madina shugaba. Dan Allah ka taimaka. Komai lokaci ne annoba ka wanta da ni ba. Ka kira ni rauda Madina in zo in cika burikana. Komai lokaci ne annoba ka wanta da ni ba. Ka kira ni rauda Madina in zo in cika burikana.